Salam alaikum Nigériens, je m'appelle Sultan Mezamani avec Hani Billy. Oh. Yeah. To mu dan musu waka mu. Ka fara. Kai ma. 1 plus 1 2 plus another 2 4 na harka babba ya mai beauty salon an mata irin kitson Hadiza Gabon. Yan uwa ko zo one by one, sister ta ce ta sai mun balloon cikin mota irin salon ka tamburi shine King Kong, can gabashin Asia can kuma Hong Kong. Hip hop muke ba ma jin kai, National Olympic Brazil bye bye, capital HALLY dan capital BIWNLY. Yeah. Ku zo mu je. Ku zo mu je. Ku zo mu je. Zo mu je. Ku zo mu je. Where's haters see me coming sai guje. Guje da su su huta. Muna ta yi suna ta yi. Trap no plug shayi abin namu sai da tsari. Ga fura mai zan da tsari ke kauce ba na son shari. Na yi mafarki na zama attajiri all my people. Ga plans wa ku abokanai na kuna nan lafiya. Na shiga na fito lafiya. Kai mu bar saka na. An bar saka. Sai an jima.